Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau zai nuna mana yadda za mu samu more subscribers a YouTube ga wanda suke son shirin farawa nan gaba. Da farko idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe. Za ku ga akwai mutanen da suke son fara yin YouTube. Amma YouTube kafin su fara biyan ka kuɗi sai ka samu mutum 1000 da kuma 4000 watch hours. An yi kamar awa 4000 ana kallon bidiyon ka kenan, sannan kuma ka samu mutane sun danna ma alamar subscribe har mutum 1000. Wannan sharuɗa guda biyun yawanci su ne za ga wasu mutanen sun kasa, ba sa iya cika su. Mutane ba sa iya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Insha Allah a wannan bidiyon ku biyo mu har ƙarshe, insha Allah za ku ga yadda za ka samu subscribers 1000 da kuma 4000 watch hours, kuma duka a cikin sati ɗaya za ka haɗa wannan abubuwan. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan waya, wannan shine asalin fuskar website ɗin da za mu je mu sa links ɗin bidiyon mu ko kuma subscribers ɗin da muke da buƙata a ciki. Wannan website ɗin gaskiya ya zo da abin mamaki da dama, kuma ya sauƙaƙa hanyar da za ka samu subscribers da kuma watch hours. Asali ma dai wannan website ɗin ba iya YouTube services suke saidawa ba. Akwai irin su Facebook followers da likers da kuma Instagram followers da likers shi ma. Za ka iya dai bunƙasa duk wani account na social media kamar Facebook, WhatsApp da Instagram da YouTube da dai sauransu duka a cikin wannan website. Da yake yanzu ga akwai ƙananan YouTube channel a kan YouTube wanda har yanzu ba su cika wannan sharuɗa ba. Shi yasa ma aka yi wannan bidiyon, saboda a nuna muku hanyoyin da za ku bi ku samu subscribers. Saboda kowane YouTube channel ma kafin ya samu wannan mutum 1000 sai ya ɗan yi amfani da irin waɗannan hanyoyin na dabaru yadda za ka samu subscribers da watch time hours ɗin. Kamar yadda kowa yake gani ga su nan ma powerful automated service for YouTube hours. Za ka samu YouTube hours subscribers da dai sauransu dai kamar yadda na faɗa a baya. Kafin ka samu waɗannan subscribers ɗin da kuma YouTube watch hours ɗin, da farko za ka buɗe account. Ga shi nan za ka shiga sign up domin buɗewa account ɗin. Yanzu mun shiga, bari mu ɗan jira ta buɗe mana saboda network. Kamar yadda kuke gani ga shi nan ta buɗe mana dashboard ɗin da za mu shiga mu yi rijista. Nan shine wurin yin rijista, ga shi nan first name, last name, Gmail da dai sauransu. Bayan ka cike wannan bayanan kafin ka shiga create account, ga shi nan wani agree to terms and services, sai ka yi tick a wannan gurin. Idan ka yi tick sai ka shiga create account. Ni yanzu ina da account, shi yasa ba ku ga na sa waɗannan detail ɗina ba. Bari dai yanzu ni kuma sai na yi login tunda already ina da account kamar yadda kuke gani ko. Yanzu na shiga login, wanda shi dama login idan kana da account ne a kowane irin website za ka shiga sai ka yi login ɗin account ɗinka ka gaya ake ciki. Yanzu kafin dai mutum ya yi yawa, ga shi nan agree to terms and service, sai ka yi tick a nan, sannan za ka danna alamar create new account, sai ka yi account ɗinka kai ma ka shiga ka yi siyayyar ka yadda kake so. Ni yanzu already ina da account, zan yi login ɗin kai tsaye. Ga shi nan daga ƙasa an rubuta login. In mutum yana da account sai yi login. Ga shi nan yanzu zan shiga gurin da 'yar kibiyan nan ta nuna, zan shiga na yi login. Ga shi nan welcome to our website, login. Yanzu zan loga account ɗina sai ku ga ya dashboard ɗin yake. Ga shi nan yanzu na yi login, welcome, ga sunana nan, ga kuma sauran ƙarin bayani nan da dai sauran services da suke yi. Ga shi nan yanzu account ɗina ba ko naira ɗaya, kuma ba wata order da na yi. Har yanzu da yake sabon account ne na buɗe shi, ban yi order ba, kuma ba pending order, ba kuma kuɗi a ciki. Amma yanzu insha Allah za mu nuna muku yadda za ka sa kuɗinka a ciki da kuma yadda za ka yi siyayya. Ga shi nan wani ya siyi Instagram followers, ga admin note, sauran bayanai dai da dai sauransu. Yanzu bari mu je gurin da za mu sa kuɗi a account ɗinmu wanda zai sauƙaƙa mana samun subscribers. Ga shi nan kamar da kuke gani, wannan kamar yadda na faɗa muku sabon account ne. Ba abin da aka siya, kuma ba abin da aka yi order, kuma ba abin da yake pending, ba abin da ya complete, komi zero, saboda ba kuɗi a cikin account ɗin. Amma yanzu za mu je mu sa kuɗi a cikin account ɗin.
So gashi nan yanzu idan zaka sa kuɗi zaka shiga gurin da aka rubuta add balance. Gashi nan da ɗan koren fenti ba. So zaka shiga add balance kai tsaye. Idan ka shiga add balance zai kawo ka wannan fuskar. To ga sauran wani bayanai nan na Hassan Kabiru, FCMB Bank. To za ka tura adadin kuɗin da kake so ka sa a cikin account ɗinka na booster.vip. Za ka tura kuɗin zuwa gurin Hassan Kabiru. So sannan bayan ka tura wannan kuɗin zuwa wurin Hassan Kabiru, sai ka shiga wurin da aka rubuta send receipt. Idan ka shiga wurin da aka rubuta send receipt, zai kai ka kan lambarsa ta WhatsApp. Zai kai ka WhatsApp application kenan idan da akwai a wayar da ka yi rijista kenan. So za ka tura mara payment confirmation ɗin. Idan ya gani zai ga alert ai ya faɗa, sai ka mara bayani ta WhatsApp ɗin. So nan take ba tare da ɓata lokaci ba, da zarar ya gani za ka ga kuɗinka ya hau cikin account ɗinka na booster.vip. So minimum deposit kuma mafi ƙanƙantar kuɗin da za a ajiye a cikin wannan account na booster.vip ɗin shine naira 500. To gashi nan a rubuce minimum withdraw 500 ne. Sannan kuma da zarar ka tura kuɗin za ka ga kuɗin ya hau, saboda gaskiya aiki suke babu dare ba rana. To domin yin order, idan ka shiga wannan wurin da na nuna da koren aro yanzu, in ka shiga wannan wurin zai kawo ka wannan fuskar. To sai ka shiga new order. To da zarar ka shiga new order ka ga fuskar da zai kawo. To sai ka shiga category. Idan ka shiga category zai kawo ka wannan fuskar, za ka ga abubuwan da za ka iya siya. Ga sanan USA phone number, YouTube subscribers, YouTube watch hours, Instagram followers, YouTube like and viewers, Instagram like da viewers shima, Facebook followers da Facebook like page, da kuma Facebook, ga Twitter services, ga web traffic idan kana da website, ga TikTok services shima idan kana da buƙatar followers. To ga sanan dai abubuwa da dama, sai abin da mutum ya ga damar siya. To gaskiya wannan website ɗin suna taimakawa wajen bunƙasa dukkanin wani social media account, kama daga kan Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da dai sauransu. So gashi nan ni yanzu zan siyi subscribers ne kamar yadda kuke gani. A wurin link ɗin nan za ka je ka yi copy ɗin link ɗin bidiyon ka wanda kake so ya kawo ma subscribers ɗin. Sai ka sa link ɗin bidiyon a nan. Sannan kuma sai ka zo quantity. Shi kuma quantity a nan za ka rubuta adadin yawan subscribers ɗin da kake so ka siya. In guda 500 ne, in 1000 ne, in 700 ne, in 600 ne, ya dai danganta, har guda 10 za ka iya siya inda kuɗi account ɗinka na booster.vip. Sannan bayan ka gama rubuta adadin subscribers ɗin da kake so ka siya, sai ka danna tick akan yes, place the order. So bayan ka danna place the order, sai ka danna place the order, kuma bayan ka danna yes place the order kenan, sai ka danna place the order. To shikenan ka yi order, za ka gan shi a pending. Bayan kwana 3 za ka ga dukkanin abin da ka siya ya hau. Duk abin da ka siya ba zai wuce kwana 3 ba. To ƙarshen bidiyon namu kenan. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. So kada ku manta mu ma ku danna mana alamar subscribe kafin ku tafi, saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku technology irin wannan da dai sauransu. So mun gode da ziyartar channel ɗinmu.